Assalamu alaikum. Yanda za ka tura ma TikTok ƙorafi akan wata matsala da take damunka. Ni yanzu matsalar da ke damuna idan na yi followers ɗina suna ƙaruwa amma kuma adadinsu sai an ga yana raguwa kuma bayan ina samun followers. Yanzu bari na shiga sai na danna wajen profile ɗin nan. Yanzu mun shigo profile ɗinmu sai na danna wajen maɓallan nan guda uku na sama. Yauwa sai mu shiga setting and privacy nan ƙasa kenan. Yauwa yanzu ya kawo ni kamar haka, sai na yi ƙasa sai na shiga wajen face app space ɗin nan, sai in danna waɗannan na saman clear. Yauwa sai in dawo baya, sai in yi ƙasa, sai na shiga report a problem. Bari mu jira ya buɗe. Network ɗin sai a hankali amma zan jira shi dama sai ya yi loading. Bari na jira shi magani. Yauwa yanzu ya buɗe mana, sai mu tafi can ƙasa, sai in shiga submit a report. Bari mu jira shi ya buɗe. Yauwa yanzu ya buɗe kamar haka. A nan wurin nan ne inda za ka yi rubutu. Yauwa yanzu ga saƙon da zan tura masa na rubuta. Kai ma haka za ka shiga ka rubuta abin da za ka tura musu. Sai ka taɓa wajen alamar hoton nan, sai ka ɗauko hoton matsalarka. Bari mu duba mu ga wannan hoto ne za mu sa. Yanzu ga hoton nan na ɗauka, sai ka danna OK daga nan sama. Yanzu ga hoton nan zai yi loading. Gashi nan hoton ya hau, sai ka danna submit ɗin nan. Yawa sannan. Yauwa shikenan, yanzu ka tura masa saƙo, zuwa ɗan lokaci za su dawo ma da amsa akan tambayar da kai masu ko kuma akan matsalar da ka tura masu. Shikenan. In ku ji daɗi ku yi sharing domin sauran jama'a ku dani. Idan a YouTube ne kar ku manta ku danna mana subscribing. Na gode.